manya-manya yan ƙarya na ƙasa. Manya-manya. Lawali mai gadi wani kana ji da Allah da Annabi wata yarinya ce dan je da yanzu ka gani kawai abin da nake so ka nuna mata gidan nan nawa ne Ko kana so nuna mata ma gidan kawai mallakin ka ne kai ka gina shi duk karkashin ka nan ma duk akan karkashin ka ake cin abinci. Wadan gari An gama a nawa yanzu ni sai na iya idan na kankaro ma wannan mutuncin na zo na fito da kai Allah ya tsire mutum ba wani kuɗi zaka bani masu yawan gaske ba zan baka 2000 ba zan karba ba 5,000 Allah ya sa mata albarka dan namun. Hello? Ni ban gane gidan ba. Gidan shi fa da bakin jet na wanda ya kowanne kyau a layin. Okay. Ga shi can gaba. Wannan shine gida? Wannan shine ma mafi kankanta a gidajen da nake amfani da su. Kun gane? Ko mu shiga cikin? To yanzu mu dawo maganar sa hannun jarin nawa. Okay, so sa 20 million ma we start. What? Okay, miliyan 20? It's okay ba. To yanzu sai ka bani account ɗinka sai in sama. Wa mai gadi? Waya jiya ta yi min waya ta ce da Allah ka zo ka yi buɗe maman fa an yi baki kai ya buɗe maman a baba mai gadi wanda ko shi ana No. Baka ji me ake cewa ba? Baya ga ka rufe min baki. Ƙaryaci dan wankiya. To ka je ka karɓi ɗin ma ɗan ƙarya. No.